inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun mama ta sani idan ma kana gaddama to mu je mu tambaye ta. Shine tarbiya wannan. Allah ka taimaka mani. A wayan nan kafi kowa ta addanci. Yanzu akwai yadda za a yi a gyara ta. Duk bayan sakan dai Husaina yace nan. Ka ku ga na fi ka san. Dakata rota. Dakata. Bazan juri hada diyata da wani dan dan talaka ba. Dakata min, dakata. Dakata. Bari wa ke da wannan ba. Wallahi in ba aure shi ba ina cikin matsala. Exaggeration, altercation, speculation, and argument. The actors and actress Aminu Babuso, Sumaya Sumi Gusau, Yahya Sahabi Boy Kaura, Nasiru Hizba, Luba MC, Zaharawi Erdola, Abakar Washari, Abdul Erloko, Girmani, and young superstar Abdul Paragon with others. Assistant producer Aminu Kaka, and produced by Babak Ora, a big man with a gigantic heart of assistance who assists in the Pin Factory. Alajinuhu Abiolak Ora. Sound by Abdul Paragon. Assistant director Zangong Ora. Story, screenplay, and directed by Lion Director. Director Abdul Erloko Germani. Erloko Pims, think over a story. So say the Kudi. So say the Kudi. Coming soon.